falalan sallan nafila wanda ake yin ta a cikin daren 17 ga watan Ramadana. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya zaɓe shi, Allah ya zaɓe mu albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi dama ya yi wannan sallah, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce irin daraja da martaba da Allah zai baka lada adadin duk waɗanda suka yi imani da Allah tun daga zamanin annabin Allah annabi Adamu har ya zuwa tashin alkiyama. Allah zai baka lada adadin waɗannan halittun gabaki ɗaya. Wannan daraja wa ya san adadinsa, wa ya san girmansa, sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan sallah ana yin ta ne raka'a 10, sallama 5. A cikin kowane raka'a za ka biya fatiha kafa ɗaya, sai ka biya inna anzalnahu fi lailatul qadri kafa 2, sai ka biya qul huwallahu ahad kafa 2. In ka idar sai ka biya sunan Allah ya baɗinu kafa 100 daidai. In ka yi take Allah ya maka gafaran dukkanin zunubanka gabaki ɗaya saboda arzikin manzo Allah, kuma Allah zai baka lada adadin duk waɗanda suka yi imani da Allah. Allah ka bar mu da annabi, Allah ka cika mana muradinmu mu ta zuwa ziyarar annabi Muhammadu. Allah ka zamto gatanmu, ka zamto suturanmu,